Suratun Nas. Bismillahirrahmanirrahim. Ina fara karatu da sunan Allah wanda ya siffanta da rahama mai jin kai ga bayinsa muminai. Qul a'udhu bi rabbin nas. Kace ina neman tsari da ubangijin mutane. Malikin nas, mamallakin mutane. Ilahin nas, abun bautar mutane na gaskiya. Min sharril waswasil khannas, ya kare ni daga sharrin mai sa kokonto mai yawan buya a sanda aka ambaci Allah, shine shedan. Alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, shine yake sa kokonto a cikin kirajen mutane da zukatansu. Min aljinnati wan nas, daga cikin aljanu da mutane. Suratun Nas. Bismillahirrahmanirrahim. Ina fara karatu da sunan Allah wanda ya siffanta da rahama mai jin kai ga bayinsa muminai. Qul a'udhu bi rabbin nas. Kace ina neman tsari da ubangijin mutane. Malikin nas, mamallakin mutane. Ilahin nas, abun bautar mutane na gaskiya. Min sharril waswasil khannas, ya kare ni daga sharrin mai sa kokonto mai yawan buya a sanda aka ambaci Allah, shine shedan. Alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, shine yake sa kokonto a cikin kirajen mutane da zukatansu. Min aljinnati wan nas, daga cikin aljanu da mutane. Suratun Nas. Bismillahirrahmanirrahim. Ina fara karatu da sunan Allah wanda ya siffanta da rahama mai jin kai ga bayinsa muminai. Qul a'udhu bi rabbin nas. Kace ina neman tsari da ubangijin mutane. Malikin nas, mamallakin mutane. Ilahin nas, abun bautar mutane na gaskiya. Min sharril waswasil khannas, ya kare ni daga sharrin mai sa kokonto mai yawan buya a sanda aka ambaci Allah, shine shedan. Alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, shine yake sa kokonto a cikin kirajen mutane da zukatansu. Min aljinnati wan nas, daga cikin aljanu da mutane.